anauka. Hey! Amige! Anauna! Anauka! Hey! Idan ina waje, sai abin da nace, wannan ikon nawa ne. To yanzu na bada umarni. Kai. Ka fita nace? Na? Eh. Ashe kudi da tizan nan ya kawo. Taska ne fa duk inda kake ka taho ta samu ina jin baba ya cika tun da kika ji taska ya kira ni ah akwai matsin magana ta mutuwar Allah ka ji kan baba yo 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 ai miss you Malam me kaka gidana yar uwa ta ce take aure a cikin gidan nan kwa wanda ya isa wata ah la ilaha illallah Hello, salamu alaikum wake magana. Ayuba dan gombo. Baluka ne ke magana. Ba tare ba ce? Tani ce mana. Gaba ɗaya ba mu da lafiya ne muka ga ya kamata mu zo ki gwada mu. Tani fa me dan wake ka kira? Iye. Wanke. Menene kuma me kawo ku? Mu ba guriki muka duba. Mun alaji muka zo adana ne. A sha abinka. Ta abin ka arziki ai Allah ke da shi ubangiji Allah ya kanta kaza amin kaza na shan azaba na cin wanda da aikin ma da kata da kata me na hada mijina da dabbobi to ai da kina mita kamar taran su goma saboda Allah fa mahau mai kai abin yankan rago ko kuwa mu je a murde mai wuya bazuka an zo bangaren ka uwa zallaziya ai har yanzu baki manta da wa abin da nake so da kudi ne zuwa biyu a sama mun fura a bani in sarrafa ta in ya diba sai mu diba in dai ban zama munafika ba ai ku gashi ne kuna taron munafinci ina matsayin jami'in tsaro be careful Za mu je mu jefa karami ne gaba 20,000 kan ka je kasa mun bi ka da bullet 6 tabbatar kowaye a cikin su ya saka min magani cikin fura wanda ya saka wannan magani zai iya kashe ni wallahi taska ka kiyaye dawo mu alquran baka cikin mu muka dawo ne